ingila ba ma neman izinin kowa ban kashi kudin kowa na siya ba saboda haka mana jin komai ba na shakka komai ni dai abin da nake fata Allah ya sa mana imani a zukatanmu mu duba Allah mu yi wa al'umma yadda za mu dawo da naira darajarta don komai ya zama da arha ma'aikatan gwamnati nan yanzu maimakon a ce za a baka 10,000 ko 100,000 ma yanzu a yanzu wallahi in aka dawo da naira darajarta aka baka 20,000 wallahi zai ishe ka akwai wa'anda an babba su kuɗi suna da kamfanoni suna yin kaza suna kaza su ma in suka duba Allah za a da bashin da aka ba mutum